Waye wannan? Ba da kai sautin ba. Me sunansa? Wannan shine DJ A-Boy. Kai, wai wane ne kai? Wannan sautin DJ A-Boy ne. Ladies and gentlemen, I go by the name of Mickey the Viper. I'm here with the international superstar worldwide DJ A-Boy.
International superstar worldwide DJ A-Boy. Daga
na baby ba damuwa Diana baby ba damuwa ce matsala na baby ba damuwa kidan tashi mu dan taka da kauna tunda ba damuwa ba damuwa sai da ta tabbatin ake shakuwa mun haɗe ni da ke ko ba rabuwa sai da kai za na samu yin nasuwa za na kware baby ki ɗeban ruwa baby karɓa ba damuwa ka duba ba da rufe ido ba ba da kiran faɗa ba ba damuwa na tuba ba da gaban kirai nawa ba damuwa ko da sawa na ka ne sai kashe ni oho walla ban damuwa tunda na yi gamsuwa ba damuwa cikon gowar ban mafarka na habibina ina kwana ki ban damar ki amsa min bukatuna sweetina ka ne marmarin idanuna ke da ke kallon ba damuwa ki ban gwalo kai kama da yar selo da ki sani hakilo da fara mai kyan kallo zan mu haushelo miyoli lamar maran gari da wasa tunda ba damuwa ba damuwa tunda mun gamsuwa baby ba damuwa baby ba damuwa. What up, ladies and gentlemen? I go by the name of Mickey the Viper. I'm here with the international superstar worldwide DJ A-Boy.
amarya ta zarce gaskiya. Namba ɗaya kuma namba biyu namba goma. DJ mai sarauta. DJ Ego sake mana kiɗa. International superstar worldwide DJ A-Boy.